mai maganin sa an kafa a gabas ta tsakiya. Duk wani kokari da wani karfi da wani taimako da kuɗi da ake ba Isra'ila har gobe ba a daina ba. Kin ga dai ta fuskar karfin makamai Isra'ila tana da karfi kwarai da gaske dan tana da makamin nukiliya. Dan kamar yadda cibiyar Brookings Institution ta nuna da kuma sauran cibiyoyin bincike irin su American Enterprise Institute, irin su Woodrow Wilson Foundation, irin su Heritage Foundation, irin su Carnegie Endowment for International Peace, irin su Rand Corporation na California, duk wannan har ma British Chatham House da dukkan wasu cibiyoyin bincike da suke tsakanin Geneva, Rasha, ina ne da sauransu sun nuna cewa Isra'ila tana da kundan nukiliya 472 a cikin rumbunanta na yaƙi din Middle East. Ba wata ƙasa wadda take da makamin ƙare dangi ready-made yanzu a hannunta irin Isra'ila. Shi yasa suke ƙoƙarin su ga ba wata ƙasa da za ta mallaki makamin ƙare dangi din bayan Isra'ila. Duk da dai babu wata doka ta duniya da ta ce ba wanda zai mallaka. In kika duba yau an waye gari su manyan ƙasashen na duniya da makamin ƙare dangi suke ikon duniya. Ki dubi Amurka, ki dubi Faransa, ki dubi China, ki dubi Faransa, ki dubi China da sauransu, ki dubi Rasha. Duk suna da shi. Yau an waye gari India kanta sai da ta mallaki makamin kare dangi a shekara ta 1974. Ki dubi Pakistan sai da ta mallaki makamin kare dangi a shekara ta 1998. To kin ga idan aka tsaya aka duba wace ƙasa ce aka haramta mata mallakar makamin kare dangi. Saboda haka Koriya ta Arewa ma tana da ita, kuma babban abin da yake ya kamata duniya ta gane gittin ƙahu dinnan da ake da tada jijiyoyin wuya kan cewa me yasa Iran za ta mallaki makamin kare dangi. Ai gudun in ta mallaki makamin kare dangi to babu wata ƙasa a doron ƙasa da za ta iya lakuce mata hanci. Da shi ma 100% a hukumance an tabbatar da mallakarsa a ƙarƙashin tsarin shirin mallakar, a ce an zo ƙarshen cewa ya tabbata a hannun mahukuntan Iran, da yanzu ba a wannan yakin da ake magana. To saboda haka propaganda nan ta daɗe tana cin ƙasashe da yawa. Yau ki dubi ƙarfin rusasshiyar tarayyar Soviet Rasha, amma sai da propaganda ta Amurka ta kawo ta. Saboda haka wannan wani abu ne wanda zai dinga faruwa tsakanin ƙarya da gaskiya. Dama mataki guda uku da shi ƙasashen yammacin duniya masu ƙarfin kafofin yada labarai da hukumomin leƙen asirin ƙasa suke cimma duniya da doninta. Na farko dai propaganda ɗin da ake, sannan akwai abin da ake kira misinformation, a baka labarin da ba haka yake ba, a kwaskware shi, a saka ƙarya, a saka yan gaskiya, a gaya wa duniya cewa ga baki ɗaya ɗin da mai tsumman da mara tsumman gaskiya ce. Sannan kuma akwai abin da ake kira disinformation. Shi kuma tsari ne ma na za a jefa ka a cikin duniyar duhun kasa gane gaskiyar lamarin, ba ma magana wai a yi kwaskware ma ɗin a saka ƙarya ba ka ma san abin da ake ba, balantana ka san ƙarya ne ko gaskiya ne. Da kuma wannan yaƙi na propaganda. Don haka lokacin da Goebbels ya gaya Hitler cewa mun yi ƙaryar mu ta ƙare, yanzu ƙarshen gwamnatin ka ta Nazi da fadin mulkin ka ta Reich ta zo ƙarshe. Hitler ya ce to zan bar wani wasiya, duk ƙasar da ta taso a zamani da zai bayyana to shi kafa da masu propaganda. Ya ce inni propaganda ta zama abin da zan tsaya in kafa hujja da ita, to na yadda zan mutu da cewa ko an ci amana ta masu gaya mun labaran ƙarya su suka cuce ni, kamar yadda na gani a littafin Professor Douglas Watts. ga wani na yana tambaya me labarin harin da aka kai ofishin Netanyahu. To ai maganar da muke yi kenan zancen propaganda. Dole sai mutane sun kiyaye da irin abubuwan da suke gani da sunan labarai da kafafe daban-daban da ake mu'amalanta. Facebook ne, Twitter ne, WhatsApp ne, Instagram ne, Telegram, duka dai duk inda mutum ya sai yana mu'amalantar kafafe na sada zumunta wanda ake wallafa labarai, to dole ne sai an yi taka tsantsan. Kuma wani abu da yake faruwa game da yakin Iran da Amerika da Isra'ila, kin san cewa dama kafofin yada labarai na yammacin duniya sun yi shura da taimako da haɗin gwiwa gwamnatocinsu daban-daban wajen yada labaran ƙarya. Kuma aiko lokacin da aka yi yaƙi da Isra'ila da Iran, a daidai lokacin da Iran take jefa makamai masu linzami suke babu kaidi, inda kika san walƙiya idan ana hadari, haka waɗannan makaman suke sauka na missiles nan. Kuma a wannan lokaci kafofin yada labarai na yammacin duniya waɗanda suke aiki a Isra'ila da kuma waɗanda suke masu zaman kansu
wanda ba kuma na kasashen yammacin duniya ba ne. Labarurkan da suka rika ɗaukowa sai duk labarin da suka ɗauko sai sojoji a ƙasar da defense force wannan rundunar ta su ta tsaro ta Isra'ila ta yi betin ɗin kowane labari sai an yi taza sai an yi masa tsifa sai an ga labarin da muke so kusa ga labarin da ba mu so kusa, mutukar kuna so ku kasance a cikin ƙasar mu ba ku yi aiki. In wani ma ya ketare iyakokin aiki to za su iya kawar da shi. Duba abin da ya faru da 'yar jaridar ta Al Jazeera Shirin Abu Akleh. To saboda haka in aka tsaya aka duba za a ga cewa bayan an gama wannan yakin na kwana 12 'yan jaridu waɗanda aka yi amfani da takalmin karfe aka hana su yin rawar gaban hantsi wajen ba da labari na gaskiya, suka naɗa abin da za su naɗa sai da suka koma headquarters ɗinsu a ƙasashen ware gaskiyar lamarin irin ɓannar da aka yi wa Isra'ila wanda ba kaɗan ba ce, kuma wannan yaƙi da ake a yanzu yake gaya wa duniya cewa wai sabon gwamnati sabuwar gwamnati wai ya yi masa tayin cewa wai a zo a zauna, bayan kuma shi Trump din a yadda hukumomin kafofin yada labarai na duniya suka tabbatar shi ya nemi a rufi din a zo a zauna a zaman tutar nasu. Kuma ina so in ga duniya cewa duk wani zama da za a yi da Iran in dai akan maganar makamin zaman ba zai sake tabbata ba. To kaga akan wannan ana duba irin tasirin wuta da dukkanin bangarorin biyu. Kowa yana yi kwarai da gaske. Kuma da muke magana propaganda dai haila faruwa. Mafi yawa daga cikin kafafen da aka lura da su da za su gaya wa duniya me ike faruwa tsakanin bangarorin guda biyu. Kowannensu yana da iyaka. Domin dukkanin kafafen nan suna da manufofi, suna da tsarin su, suna da manufofi, kuma suna da uwayen daki. Kuma yadda kowace kafa ta yada labarai tana da mamallaka, su mamallakan suna da uwayen dakin su, kuma suna da bukatun su, kuma su uwayen dakin mamallakan suna da bukatun su, gwamnati ma tana da bukatar da take da shi akan mamallakan da sauransu dai. To ga irin abubuwan da ake gani na cewar kowane bangare ya matse kwanjinsa na yin ramuwa ko kai hari, ana da shakku na sanin shin yaya karfin tasirin hare-haren da Iran take kaiwa. Domin a yanzu wasu suna ganin cewar idan ba a ce dukkanin bangarorin guda biyu sun yi kunnen doki a yi wa junansu lugudan wuta ba, to ratar da take tsakanin harin da Isra'ila da Amurka ke kai wa Iran da kaɗan za ta iya ɗaramma harin da Iran take kai wa Isra'ila da kuma sansanin soji da Amurka take da su a gabas ta tsakiya. To ai wannan idan muka yi amfani da conventional wisdom na tunani irin na mutum, ai abu ne wanda za mu iya ba shi cikakken hukunci, doro irin na analytical judgment, irin na hukunci da muke a doro na fashin baki. In an duba Iran da ƙasa nawa take yaki a yanzu, duk ƙasashen da suke yankin Gulf guda 7 din nan, wanda Iran ta nuna musu accusing fingers, ta nuna musu yatsu na zargi cewa da hannunsu aka fara wannan kitamarmara wajen ba da sansaninsu na soji wajen kaiwa Iran hari, da ƙasashe wajen 7 ko zuwa 8 suke yaki, kuma kowanne tana masa kyautar missile a daidai lokacin makami mai linzami a san da yake da bukata, a ce bude hannunka, ya karba bai karba ba, ya shirya bai karba ba, da raki a hannunsa. Kuma wani abu na wato idan kika duba superiority na girman karfin wannan makamai masu linzamin da Iran take tura, ba da best din wani take aiki ba, sako ake turowa daga hannun mai turowa da hannun mai karba kai tsaye babu shamaki. Barantana a ce bari a yi amfani da wani military base a kai wasu daga cikin kasashen hari a yankin gabas ta tsakiya. Wannan ya nuna inda su waɗanda suke kai hare-haren nan da Amurka da Isra'ila amfani suke da military bases din nan, ita kuma Iran ba amfani take da duk wani military base ba. Daga inda ake launching da rocket launcher din su take, daga inda ake saka sundukin makamin mai linzamin a ce tafi kai sako inda muka aike ka, to ba inda yake tsayawa sai ya dira. Na san sukan yi amfani da wani abu da ake kira Patriots, wanda an yi amfani da shi lokacin yakin Saddam Hussein.
amma ba duka yake iya kakkabewa. In ya kakkaba ɗaya sai uku ya dare ya je ya yi ɓanna. Kuma wannan wasu abubuwa ne abinda sa zaka ji kasashen duniya dama ba za mu taɓa tsammani cewa za su faɗi irin nasara da ita Iran take samu ba, don in suka zo ba da labari za su ce Iran ta kai hari amma harin illa da is negligible, ba ta taka raga ta karya ba. Amma inda zaki san akwai propaganda irin tasu dama, kuma a yaki irin wannan idan aka samu ƙasa da shugabanni masu rauni da dakaru masu rauni, ai amfani da hanyar wato kasa karsashin su ake amfani ta propaganda, kila a sa su rage armashi na irin yadda suka yi shirya ɗamarar yaƙi. Amma sanin cewa propaganda abu ce mai asali ba tun yanzu ba, to suka yi dismissal ɗin wannan abin, su nuna ba su yadda ba su amince ba komai bace ba. Amma in wata ɓanna ce aka yi za su ruruta ta, za su kamba mata, su ce ai Amerika da Isra'ila sun kai hari Iran sun yi mummunar ɓanna da ta wuce min shari. Amma idan aka tsaya aka duba bayan wani lokaci an samu dogon dole, za a ga propaganda ta yi tasiri a ciki. Idan muka koma kuma don kallar halin da ake ciki, kasan irin ko masu fashin baki na faɗin cewar da alama Isra'ila da Amurka duk da cewar su suka fara takalo wannan yakin, ba su yi kyakkyawan shiri da tanadi na ko ta kwana ga abin da zai je ya zo ba. Sun mai da hankalinsu ne da ɓata tunaninsu wajen tunanin shin yaya za su karya lagon Iran bayan sun kashe jagoran addini Ayatollah Ali-Khamenei. Nan suka ware gajiyarsu da ɓata tunaninsu. Situation wato halin da ake ciki a ƙasa shine al'ummar yamma, Amurkawa da sauran mazauna kasashen Larabawa wanda suka fito daga kasashen yamma, Amurka, Birtaniya, Jamus, Faransa da sauransu wanda suke gabas da tsakiya, suna cikin halin tsaka mai wuya a yanzu haka maganan nan da ake ciki, saboda